Nigeria, uwa a cikin Afirka, kuma ƙasa mai tattalin arziki mai tarin yawa a cikin nahiyar ta Afirka. Ƙasar da ta tara manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan masu ilimin kimiyya da fasaha na zamani. Shekaru aru-aru da suka gabata, manya-manyan jagororin ƙasar su ne suka ƙwato ma ƙasar 'yanci daga hannun turawan mulkin mallaka. Shekaru ƙalilan bayan mulkin mallaka, ƙasar tana zaune lafiya ne da ƙabilu mabambanta kala daban-daban: Hausa, Yoruba, Fulani da Igbo da sauran ƙabilu kala daban-daban. Shugabanci a zamanin da ya gabata ana gudanar da shi ne akan adalci da gaskiya da kuma taimakon talakawa da jin kansu. Saɓanin yanzu haka da ake ta gudanar da mulki na son rai da zalunci. Yankin Arewa yanki ne da ya share shekara 16 yana fama da matsalar tsaro. Yankin da 'yan fashin daji da 'yan garkuwa da mutane suka addaba. Shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015, yankin Borno da Maiduguri yanki ne da 'yan bindiga daɗi wato 'yan Boko Haram suka addaba a wancan lokacin. Maiduguri da Borno sun share tsawon lokaci suna fama da 'yan bindiga daɗi wato 'yan Boko Haram, suna kashe su, suna ƙona su, suna ƙona dukiyoyinsu. Yara da yawa sun koma marayu sakamakon kashe musu iyaye da aka yi. Hakan ne ya sa wannan tashin hankalin da suka fuskanta ya yi musu yawa, har suka yanke shawara wasu daga cikinsu suka yi gudun hijira zuwa ƙasashen Afirka daban-daban. A wannan lokaci hankalin 'yan Najeriya gabaki ɗaya ya tashi saboda yadda suke ganin ake ta yi ma mutane kisan gilla babu gaira babu dalili. Jami'an tsaro sun sha fama da gwagwarmaya wurin su ga cewa sun dakushe wannan zalunci na 'yan Boko Haram. Jami'an tsaro sun sha ɗauki ba daɗi da 'yan bindiga, hakan ta sa aka kashe 'yan bindiga da dama. Su ma jami'an tsaron 'yan bindigan suka yi nasarar kashe su da dama a shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2021. Jami'an tsaro sun samu nasarar ƙwato ƙauyuka da ƙananan birane wayanda 'yan bindigan suka kwace a wannan lokacin. Garin Borno da Maiduguri ya fara zaman lafiya, har ta kai 'yan gudun hijira da suka yi gudun hijira sun fara dawowa domin su ci gaba da mu'amalar su ta yau da kullum wadda suka saba yi a yankunansu. Laifin daɗi ƙarewa. Mu haɗu a shiri na biyu domin samun cikakken labaru na yankunan Arewa. Idan har kai baƙo ne a zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Hakan ne zai ba da dama duk lokacin da muka ɗaura sabon shiri za ka gan shi.